abin da zaka tambaya in dai abin zaka tambaya ni ina da shi na raka. Me yake faruwa wai me yake faruwa hakan sura ku kai yanzu ba sa na iya bani komai gida ni ma sai mi komai ruwa leda daya da Allah ne to ba da ruwa Aika dale ta mana kayayyaki yau za ka wallahi me gaje ciwa kai yi sauri ka dauko dan Allah yi sauri ba kawo mamaki abu a'a kaman ya Allah kawo mamaki abin da kake ba ta sai in ba ta sannan kuma kana abokina sai Allah kamar labari Alhaji Dalladi ya zo ya baka 100 kai Alhaji Usman ya zo ya baka naira 125 suna ta daidai nan wajajen nan ya san me lai ka tashi ne mu je gurin likita saboda ka zake mutu kaman asara kai in da wanda ku zo da shi ne ai tun da zai gudu za ka bani matan wallahi ban sani ba ka sani ba gori ba yau za ka sani kallon gudu ka mana ai kai dogo wallahi tallahi inna lillahi kai ki Allah kai mu gobe na warke za mu je shagon nan ne wallahi Allah kai mu gobe na warke za mu koma wayyo Allah wayyo za mu kwana ni kuma na warkewa za mu je fasin fiye wata fiyo da asaran banza ni da na sha ma wani babban sabon shago za a fasa shagon fiyo wani ruwa ka ballo ne wai tambayan ka nake wai wani ruwa ka ballo ne hella gafara hella wore yana kallo dazin nan siram da ni si na jiamu da ni si mun kamun kura amma ka fuske ka ta sa ka samu zuwa ne gidan da dauko yar gado na fito sai naga sun wuce da kai kawai amma wallahi da na yaram da su wallahi da sun gane eh kai ai da na wallahi da na yaram da su wallahi da sun ji jiki billahi dalla bace qur'ani sai na yanka ka qur'ani dalla wa Allah ni yunwa ma yanzu ma nake ji amma sanin da za a yi na fito je wata ladidi mai dan wata kawai da za a yi ko bashi ne in samu in tarkata na 30 kawai in sata qur'ani kai garin nan kai aikin banda tun da zaba ina son dan waken ma ma ba da amma wannan Qur'ani sai na da halin ake daman kai barawo ne wallahi daman kai barawo ne daman barawo kai na rantsa da Allah wallahi wallahi yau sai na kashe wallahi shaguna wani ku yani wallahi la ilaha illallah wallahi wallahi dan Allah ku ya ku dan Allah ku ya ku yau ne gida dan Allah ku bace gida ni ba sa ta ta kone kai haka da a kai shi bayan gari saboda ba aiki dan Allah a kai shi bayan gari mu je dan Allah la ilaha illallah la ilaha illallah wayo dan girman dan ya rasulullahi wayo dan girman dan wallahi la ilaha ku danna mai kai kawo nan ku yaza mai ku danna mai la ilaha illallah la ilaha
wani irin wulakanci ne Kuna yi wa musulmai kuna cutan kanku. Kuna yi wa ba za ku sa mai ba za mu sa shi ne wallahi sai mun kona shi Kome za ku kai shi amma hukunci ne. Ya kuke haka. to arama amma dai Yanzu da ku ta abin da ku bani shi in yawa malam arama wannan da kake ba gaskiya ba mutumin arziki wallahi ku bani shi in kai shi. ba mutumin arziki bane arama to shikenan arama mun faɗa ma ba mutumin arziki bane ka bari mu kashe arama na gode arama na gode mana malam ba gaskiya wannan ba mutumin arziki bane yawa malam to yanzu ina zamu je ne Za mu je hukuma. hukuma ne zamu je to malam amma dan tsaya mana ai na da an ce idan ana tafiya corona virus dan Allah wannan duba mu gani bai wannan a'a malam misali malam ka duba mun mana gani